Kafin mu fara shirin muna roƙonku da ku danna mana wannan alamar ta subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode. Da farko abin da za ku yi shine za ku shiga link ɗin da zan ije muku a description na wannan bidiyo ko kuma a cikin comment ɗinmu na farko. Za ka ga link ɗin, saboda haka kai tsaye za ka je ka taɓa shi. Da zaran ka taɓa shi zai shigar da kai browser, zai kawo ka wannan waje. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta downloading ka taɓa shi. Da zaran ka taɓa downloading zai fara loading haka, ko da ya nuno ma wannan karka damu, abin da za ka yi shine ka danna back sau biyu sai ya kawo kana, sai ka zo nan ka shiga downloading, kai tsaye application ɗinka zai fara downloading. Bayan ya gama sai ka danna alamar open. Bayan ka danna open sai ka zo ka danna install, ka yi install ɗin wannan application a wayarka. Da zarar ya gama sai ka danna done ko kuma ka yi open idan a lokacin ne kake son ka buɗe shi. Da zarar ka danna done sai ka fito daga cikin browser naka, sai ka dawo nan kamar da kuke gani, wannan shine application ɗin, saboda haka sai ka zo ka buɗe shi. Bayan ka buɗe shi za ka ɗan jira shi ya loading, sai ya nuna maka wannan fuska. Bayan ya gama buɗewa zai buƙaci kai update, saboda haka sai ka zo ka taɓa nan. Nan take zai fara downloading updates. Kamar yadda kuke gani gashi nan yana downloading, saboda haka za ka ɗan jira shi kaɗan ya gama downloading. Bayan ya gama downloading zai buƙaci ka sake install, saboda haka za ka shiga setting ka danna nan wajen, sai ka yi back ka zo ka sake install ɗinsa a cikin wayarka. Da zarar ya gama installing sai ka danna alamar done. Kamar yadda kuke gani gashi ya gama, saboda haka za mu danna done, sai mu dawo nan, sai mu sake buɗe application ɗin kamar haka. A wannan karon da zaran ka buɗe shi zaka ga wayanka ta canza zuwa kwamfuta. Kamar yadda kuke gani gashi nan, kamar yadda ake kunna kwamfuta haka wayana yake kunnuwa. Bayan ya buɗe zai kawo maka wannan fuska. Nan shine wajen da zaka shiga domin ganin applications na wayarka. Kamar yadda kuke gani waɗannan su ne application da ke cikin wayar. Zaka iya zaɓar application ɗin da kake so ka buɗe shi, sai ka taɓa shi ya buɗe. Nan kuma shine wajen da zaka shiga kamar file manager. Kamar yadda kuke gani ga nan storage ya bayyana har guda biyu, wanda shine na wayana. Zaka iya shiga kaga foldodin da ke cikin wayarka kamar yadda ake yi da kwamfuta. Bayan haka idan ka dawo nan shine setting, inda zaka iya shiga ko ka ƙaro hasken screen na wayarka, ko kuma ka rage, ko kuma ka ƙaro volume na wayarka. Sannan idan kana so zaka iya juya screen ɗin ya zama a kwance. Yadda zaka yi shine za ka zo ka taɓa screen ɗin wayarka kamar haka, sai ka zo ka shiga nan, sai ka dawo nan ka shiga horizontal, sai ka zo ka danna yes. Nan take za ka ga screen ɗin ya juya kamar yadda kuke gani. Mun gode da kasancewarku tare da wannan channel. Ku danna alamar subscribe.